Inshallah. Ku kasance da Mikiya ‘yan doya Hausa TV. Assalamu alaikum jama'a, da fatan na same ku lafiya. Ga kaɗan daga cikin labarin ɗan Legas, wato Shitu ɗan Malam. Idan ba za ku manta ba, a satin da ya gabata ne na sama kawo muku labarin Shitu ɗan Malam kashi na 1, sai dai kashi lokaci bai ba mu mun karasa ba, amma a yau za mu ci gaba daga yadda muka tsaya. Ku kasance da ni na wasu lokuta, amma to kai tsaye ku tafi cikin shirin ku yi duba da idanunku. Ga kaɗan daga ciki. Subhanallah, Allah ya shirya mana. Yanzu ne kake gaya ma wannan magana a matsayinka na ɗana? To ai, duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ke duka. Shin waye malam? Wannan ba lokaci na ba ne? Lokacinka ne? Kuma iskancin nan ba lokaci ba ne? Haka ne, lokaci ne. In ya wuce zan yi? A'a. To mai zai hana ba za ka banni in ci lokaci na ba? Ka yi wa ya hana ka cin naka lokacin? Yanzu Shitu, ɗan iyayenka ne kake gaya ma wannan magana? To ai gaskiya ne. Kaga baba, za ka ɓata min lokaci. Ni fa in je gun matarka in ci abinci. Abin cikin rana. Sanninki matan malam. Sannan da dawowa, sakin yau. Ke ma za ki min kenan. Ai dama kai ba ka son faɗa. Kin ga yanzu ni yunwa nake ji, ki bani abinci na ci. Ai dama na san abin da zai kawo ka kenan. Ga ita ka je ka ɗauka, tunda haka Allah ya yi ka. Ba ka jin magana. Kenan ni a gidan nan har lalacewa na ya kai a yi mini gwarin abinci? To kana kawo wani? Iye, kika ce mene? Kai, na ga abinci ne a kwano biyu, nufin sun ci ɗaya ma ɗaya, ai ko za ga wayan. Ɗanyen. Makwa! Iko sai Allah. Ku dubi yadda wannan yaro yake ma iyayensa
abin da bai tsaya iya nan ba, masu kallon mu ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan labari. Saboda abin da wannan yaro ya yi a wannan lokaci, hankali ma ba zai iya ɗauka ba. Ya kasance mai kunnen ƙashi na gaske, don abin nashi bai tsaya iya gida ba, kuma ba iya garinsu ba, ya haɗa haɗa sauran birane da ƙauyuka na wannan zamani. Sai dai a yau lokaci ba zai ba mu ci gaba da wannan labari ba, amma insha Allah zuwa gaba za ku ji yadda wannan yaro ya yi da iyayensa da kuma jama'an zamaninsa. To jama'a, kan dai mai bankwana sai dai muna mancewa da abu ɗaya, wato shine ina za ki samun wannan labari mai daɗi. Inda za ku ki sami mu wajaje ne guda biyu. Na ɗaya a YouTube channel ɗinmu mai suna Mikiya Yan Doya Hausa TV. Na biyu kuma sai wani abu da suke ce mai Fitmate. Idan ka hau kai sacin din sunan wannan channel za ka gan shi insha Allahu a cikin biyan nan, sai inda Allah ya baka ikon zuwa. Jama'a, wannan baya cikin labarinmu. Mai muku bidiyo ne ya umarce ni da in sanar da ku inda za ku ke samun wannan abu cikin sauƙi. Kada ku manta, labarin nan bai tsaya iya nan ba. Ku bibiye mu a cikin kashi na 3. Insha Allah za ku ji yadda ya yi na mutanen nan, saboda abin nasa ba iya gida ya tsaya ba. Na jima ina gaya muku. Dan a cikin kashi na 3 hatta shi yake ya ce zai bar gida. Kai, abu da mafi sauki, ku bibiye mu a cikin kashi na 3. Nan za ku ji komai da komai, ku kalla komai da komai da idanunku. Mun gode masoya. Sai nan haɗu a cikin kashi na 3.